Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun dawo a cikin wani bayanai da muke gabatarwa dangane da siyasar duniya domin wayar da kanmu dangane da abubuwan da ya kamata a ce mun mai da hankali a kai. A cikin wannan operation ɗin da na kawo insha Allahu, sunan wannan operation ɗin maji magani. Za mu yi bayani insha Allahu dangane da irin abubuwan da suke faruwa a kan siyasar mu ta duniya da kuma waɗansu bayanai ma da za mu kawo a kan abubuwan da ya kamata a ce mun mai da hankali a kai, da kuma irin rawar da za mu iya takawa dangane da lamarin, da kuma irin juyin juya halin da za mu iya kawowa a cikin wannan tafiya tamu. Mai magana Ismail Hussein Al-Fultawi, CEO kuma founder na Safara Hausa da kuma Ido Hausa. Insha Allahu za mu yi bayani ne akan menene kuma wace manufa ne ya sa su turawa suka yi amfani da mu a wancan lokacin, duk da bamu da ƙwarewa, bamu da wani sani, bamu da wani fasaha, suka yi amfani da mu wajen ganin sun cimma wasu manufansu na yaƙar wannan mutumi da ya kawo yaƙin duniya na biyu, wato Hitler, wadda shi ne ya assasa yaƙin duniya na biyu, kuma har ya samu waɗansu nasarori wanda daga baya kuma aka zo aka haɗu aka masa taruwan dangi aka hallaka shi. Abu na farko da nake so na ku lura da shi a wannan ɓangaren shi ne, na farko waɗanda suke ganin kamar wannan abubuwan waɗannan abubuwan sun faru a matsayin addini ne, ku sani ba addini ba ne wannan abin, siyasa ne ta duniya na waɗansu waɗanda suke son mulkan duniya. So waɗanda kwata-kwata don iya cewa babu al'amarin addini kwata-kwata a ransu, suna da wata manufa tasu ta daban, in ma suna da wani manufa tasu ta daban, in ma duniyar ce kawai manufansu, amma dai manufansu ba addini ba ne. Wannan shi ne gaskiyar lamari, ta yadda idan kun lura, in waɗanda suka yaƙi Hitler addini ne, mun san cewa Hitler Kirista ne, sannan kuma waɗanda suka haɗu mafi akasarin manya-manyan ƙasashen da suka haɗu suka yaƙi Hitler sun yaƙe shi, su ma waɗannan ƙasashen suna practicing addinin Christianity ne, duk da dai a ɗan kwai wasu al'amura waɗanda dai mutane ba za su iya fahimtar asalin abin ba, in ba mutum mai bincike ba. To ba za mu kawo wannan ba saboda kada mu ɗan dagula lissafin mutane. So amma insha Allahu za mu yi bayani akan menene manufarsu, sannan kuma me suke so su cimma. Bayan waɗannan bayan Allah sun ƙoƙari sun yi iyaka iyawansu, sun ɗaga Hitler sun kawar da shi a duniya. Kada ku manta akwai yaƙe-yaƙe mabambanta waɗanda su da kansu suka ƙirƙiro, da kuma ƙungiyoyi waɗanda suka ƙirƙiro, mafi akasari waɗanda suka zuba su, da kuma tushen assasawan sai suka zuba a ƙasashe waɗanda suke maƙotansu, ma'ana waɗanda suke gefe da su ko suke nesa da su, sai suka saka yaƙuƙuwan gabaki ɗaya sai suka kasance a gabas ta tsakiya, wadda gabas ta tsakiya yanki ne da muka sani wanda take da zaman lafiya, take da addini tsaftatacce, wadda addininsu ba su yadda ya gauraya da wasu son zuciya ko wasu abubuwa na mulkin kama karya da zalunci ba. To amma sai suka yi amfani da wani dama, sai suka yi mulkin mallaka wa wannan guraren, suka ƙirƙiri waɗansu mutane, suka fasa zuciyansu, suka sa musu zalunci da son zuciya, wanda waɗannan mutanen daga baya suka zo suka dinga juya mulkin ƙasan, har ya zamo ƙasar ta tashi daga turbanta da aka sani na adalci da kuma son zuciya, suka zo suka kama yaƙan junansu, wanda a yanzu shi ake so a yi amfani da wannan daman, ko ma in ce ake amfani da wannan daman ana ba mutane dama suna zuwa suna yaƙan junansu yasu a wannan ƙasashe namu na Afirka. Kuma haka abubuwan suke faruwa kamar yadda dai suka faru a wancan ƙasashen. Insha Allah
episode na gaba za mu yi bayani akan ƙasashe da kuma waɗansu misalai da aka yi amfani da su a wayannan yankunan na gabas ta tsakiya aka harhaɗa fitintunu da kuma misalai na abubuwan da suke so su cimma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.